Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a tashar Hausa Freedom. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, kar ka manta ka mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. In kuma ka yi subscribing, kar ka manta ka mana comment and like and share and comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da ka muku sababbin shirye-shirye a wannan YouTube channel mai albarka na Hausa Freedom. Sako daga Aisha Buhari, wato matar shugaban ƙasar Najeriya. Ina goyon bayan a rataye wanda ya kashe Hanifa a bainar jama'a, in ji matar shugaba Muhammadu Buhari. A cikin satin nan da muka shigo, daga tun ranar Asabar zuwa yau Laraba, ake yawo da wannan makashin nata, wato Abdulmalik Muhammad, wanda ya kashe Hanifa da kashin bera, wanda ake yin lakabi da maganin bera, ya bata a cikin abinci ta ci kuma har ya kashe ta. Wanda a yanzu da kuke gani a jihar Kano an yanke masa matakin zuwa shiga kotu a jiya Talata, wanda har yanzu ba a yi zaman kotun ba. Mutane suna bibiyar labaran kan ganin wane irin hukunci za a yanke masa. Haka shi ma mai girma Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, wanda ya saka hannu a wata takarda kan cewar tunda wa'annan mutanen suka amsa laifinsu wanda suka yi, da su fuskanci hukuncin kisa akan kashe yarinyar da suka yi a bisa garkuwa da ita da suka yi. Bacin an ba su kuɗin fansa kuma suka kashe ta kashin gilla, wanda suka kashe ta da kashin bera, wato maganin bera. Gwamna Ganduje shi ma yana nan ya kafa tarko kan cewar ba zai bar wannan Abdulmalik Muhammad da shi da makocinsa wanda suka yi garkuwa da wannan yarinyar Hanifa ba, wanda bata san komai ba a cikin rayuwarta, wanda abin yana kona mutane rai akan cewar har makaranta ce da shi me ya nema rasa, wanda ko bashi zai iya nema a hannun gwamnati ta bashi, amma ya watsi da wannan ya koma garkuwar da mutane, wanda hakan ya janyo masa masifa tun daga duniya fara ganin masifa, kan ma ya je ga lahira wajen ubangijinsa ya fara mara hukunci. Wanda a hukuncin da ake so a zartar mar, kowa yana tsammanin hukuncin kisa za a zartar masa. Kar ku manta kuma da subscribing, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye a wannan YouTube channel namu mai albarka. Za kuma mu kawo muku wannan kes ɗin da ake yi daga farkon yin kes ɗin har zuwa a kai shi kotu, har zuwa yanke mara hukunci, har a gama shari'a, har zuwa zartar mar hukunci a ga wani hukunci aka yanke masa. In Allah yadda, kar ku manta ku dai ku ci gaba da subscribing a Hausa Freedom, kana alamar ƙararrawar sanarwa.